yanzu haka kudin suna nan abin na a daji, ni kadai na san inda suke. Miliyan 160 fa kace dan Audu. 160? Shi yasa aka kawo ni gidan nan ai, saboda ana zaton na san inda aka je aka ɓoye su. Alhali kuma baka san inda aka je aka ɓoye su ba. Na san inda suke mana, jira nake ƙura ta lafa in fi dare in baƙe su, sai dai in shiga duniya in wanke 10 in tsoma 5. Amma idan ka bi ni muka haɗa kai muka yi maja tare da kai, kana da miliyan 20 a ciki. Don Allah da gaske kake dan Audu? Tsaya kallon ruwa kwaɗo ya ma kafa. Wai tsaya, wai wata nawa ya rage ma ka fita a gidan nan? Wata 4 ne da kwana 2. Yawwa, ina son ka zama na hannun dama na, mai kare muradai na. Kai, idan ma akwai wani wanda ka sani, ka shigo da shi cikin tafiyan nan cikin sirri. Kowane ne shi, yana da miliyan 2 idan muka fita a gidan nan. Kwarai da gaske. An gama. Ka san bana jin tsoro, kuma babu wata barazana da take tsorata ni. Saboda haka zan yi. Yau ai shi yasa na zaɓe ka, saboda na gama karantar ka, na san za mu yi tafiya tare da kai. To amma ka sani, kada mu fita daga gidan nan na zo neman kuɗina na kashi na gaba musu. Wallahi kisan da zan ma kuɗin nan su zan maka. Balantana ma kuɗinka za ka kashi, miliyan 20 ɗinka za ka kashi, ba ni ba. To shi kenan, zuwa gobe zan haɗa maka mutane.